rudin da kuke ji da hayanar da kuke ji wasu suna yi duk kuwace bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin sahih Muslim annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. Mu karanto ma hadisai sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi, mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, sayyidina Abubakar ya bata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba. Dan mutum ne kamar kowa. To wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi ke nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.